بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصدق قومي الله ديسا كيبا مدامر تي قبا أولا كراتونا مو أولا مسلاتي سبيل الهدى أنا أمبوغا ونكاتري من أروقان الله أبن دزام فدي الله ساء البركة أتكي إذن بكمان تابا يوم من أقو دوت الرمضان shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 29 na watan Mai shekara ta 2017 miladiya muna cikin wannan sura mai albarka wanda ake cewa suratul Ra'd ajiya mun yi bayani abubuwan da take karantar da mu kuma da ita kanta wannan sura mun tsaya a daidai inda Allah yace Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taqidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar aya ta 9 yau zamu tashi insha Allah aya ta 8 yau zamu tashi insha Allah akan aya ta 9 mi Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم Allah ya ci gaba da ce mana alimul gaibi wa shahada lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake kira a mushi bauta a tsarkake shi a koma gare shi shi kadai kada a kuskura a gama shi da wani abun bauta shine alimul gaibi wanda ya san abubuwan da suke gaibi wanda suke koye wa shahada da abubuwan da suke hili kirikiri Allah ya san su Al-Kabiru shine babba mai girma Al-Muta'al babba wanda yake muta babba ne a cikin zati nasa babba ne a cikin mulki nasa babba ne a cikin al'amuransa da tajjiji al'amura wannan Muta'al ya kumshi wannan abubuwan guda uku kenan wannan Allah wanda yake Alimul Gaibi wa Shahada Al-Kabiru Al-Muta'al wasu sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala aka jera a nan gurin idan ka san lalle lalle duk abin da yake cikin koye ya san shi abin da yake hili ya san shi Allah subhanahu wata'ala wa yabsurun namlata fi jinhil layali dajiya iya ganin san tururuwa a bisa dutsi a cikin dare mafi duhu idan tururuwa ta wuce Allah ya san wuce wata ya san san ya ga san wannan nata Allahu akbar dan tsananin mulkin shi da ganin shi cikin abin da ya koyo sannan duk abin da yake kai baka sani ba na gaibi to shi Allah ya sani sannan kuma ya ci gaba da ce mana mi yace sawa'un minkum man asarra alqaula daidai ne a gare ku duka ɗaya ne man asarra alqaula wanda zai asirta magana a asiri a koye yayi wadi magana ta kirki ko kuma a asiri a koye yayi magana ta koya ta arada yayi magana ta wanda take ba ta da kyau ta gulma da ta rada da abubuwan da cin naman mutane da duk abin da zai yi a koye a rada to Allah ya san shi ka yi a hili ka waɗi
wa man jahara bihi da wanda ya bayyana yayi a bayyane a bayyane kai abin kirki ko kai mara kirki a asiri a rada kai abin kirki ko kai mara kirki duk Allah ya sani sawa'un daidai ne shi a gare shi kawai duk abin da kai in dai magana ta hudo daga gurinka tun Allah ya sani wa man huwa mustakhifun bil layli da wanda yake koyewa bil layli a cikin dare yaje yayi aiki mai kyau ko kuma aksin shi ya koye a cikin dare yaje yayi mugun aiki duk Allah ya sani wasaribu bin nahar da wanda yake tahiya cikin yini yaje yayi aikin kirki ko kuma yaje yayi mugun aiki hallo duk Allah ya sani kun ga an gama duka komi da komi a nan gurin to menene wanda zaka yi wanda Allah bai sani ba a dare idan ka koye kai ka saba Allah shi duhun kanshi shi bawa ne to wanda yayi shi kuma yana ganin ka subhanallah shi duhun ba bawa bane to wanda ya halicci duhun shi yana ganin ka ya dan uwa babu inda zaka koye kaje ka saba Allah Allah bai ganka ba yana daga cikin hikima da wani malami yace ma wani idan kana so ka saba Allah sai ka koye ka huta da farko daga kasan saman shi kaje kasan saman shi tunda duk inda kaje saman shi ce ko to ka huta da kasan saman shi sai ka sabe shi yace ina zan iya huta da kasan saman shi yace yo to eh kenan to in zaka saba Allah kalkaci arzikin shi abin arzikin shi abinci tuwa da sauran su kalkaci nashi sai ka ci naka daban sai ka je ka sabe shi yace ina zan iya yi yace bi kenan yace idan zaka saba Allah lokacin da mala'ikan mutuwa yazo zaka mutu ka buge shi ka ce kai baka ba mutuwa ba zaka yi ka hana ya tafi da kai yace ya zan yi iya yace uku kenan idan zaka saba Allah ka je lokacin da aka zargo ka za a tafi da kai wuta ka ce kai buku sau mu kai ni to duka wannan abun baka iyawa kuma zaka sabe shi kuma duk inda ka sabe shi kuma yana ganin ka komin cikin duhu iya ganin ka kuma shi ya ba Allah hakuri gare shi ya kyale mu ka sabe shi kai abinda bai yaso kuma ya baka abinci ka ci ya baka tuhuwa ya zaka gurin kwanci ya baka ruwa ka sha kuma ka fito ka sabe shi Allahu akbar la ilaha illallah ya kamata mu yi bincike mu sha ma kan mu ruwa mu yi tunani irin wannan abubuwa mu yi tunani saban shi ne zaka yi kuma ya baka abinci kuma ya baka ikon tahiya ka tahi kuma ka je ka saba mishi Allah ya ci gaba da cewa mene lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi iya da mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi in an ce mu'aqibat wasu mala'iku ne wanda suke tare da kai kai dan adam wanda suke tsaranka suna tare da kai ko da yaushe ya hafazunahu min amrillah suna kiyaye shi dan adam da al'amarin ubangiji suke taye suna kiyaye shi kaga mala'ikun nan akwai su qur'ani ya kawo musu guri daban-daban inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa mi raqibun ma yalfasu min qawlin illa ladayhi raqibun ati ma dan adam ba zai taba lafazin wata magana ba sai da mala'iku wanda suke raqibun masu muraqaban shi al-atid atidun wanda suna lassake da shi bisu iya barin shi duk magana da zaka fadi raqibun suna muraqabanka kuma atidun ne bisu iya barin ka tare kuke duk abin da zaka fadi da duk aikin da zaka yi a dama da hagun kinka suna nan da lokacin da zaka saba Allah in ka ga mala'ikan zai rubuta da kana ganin su kaga sai ka daina ko ka dauko zaka yi abin sai zai rubuta sai ka daina kuma ku duba wani hikima ta Allah subhanahu wataala Imam Malik ibn Anas yake cewa idan mutum ya saba Allah za a bashi muhula dan lokaci zuwa takadiri kamar awa shida irin awa wanda ake aiki da ita a shari'a ba irin awa ba ta agogo lokaci kamar awa shida ana tsammanin ko zai tuba ko zai ce astaghfirullah idan bai hadi ba bayan wannan lokacin sai a rubuta mishi zunubi daya amma idan yayi aikin kirki a lokacin za a rubuta mishi 10 kuma Allah ya rubunya ga wanda ya ga dama Allahu akbar kuma duk da haka nan za a wayi gari kuma zunubin yayi yawan ladan yayi lada yayi kada ai al'amarin namu ba dama al'amarin namu da yawa ne
to kunga mu'akkibatun min wannan abu abinda yake fassara shi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam inda annabi yake ce mana ya ta'akabuna fiikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar akwai mala'iku da dare kuma da mala'iku da yini wanda suke kekkewayawa a cikin ku wa yastami'una inda salatul asri wa salatul fajr suna haduwa gurin sallar al-fajr da sallar al-asr suna kekkewa suna tare da mu mala'iku suna kiyaye mu daga dukkan wasu abubuwa da al'amarin Allah subhanahu wataala lokacin da suke gamuwa lokacin da za a canza aiki wasu su zo wasu su tayi shi aikin yau shi ake daukaka shi yawmul itnain wa yawmul khamis rubutun in an rubuta gaba daya ran litinin ko ran alhamis ake kai ma Allah subhanahu wataala amma su mala'ikun suna haduwa gurin sallar asuba da sallar al'asr idan suka koma gurin Allah subhanahu wataala Allah a ganin daman shi ya sani kuma zai ƙara tambayar su yace kaifa taraktum ibadi yaya kuka barbayina za su ce ya Allah ataynahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun Allahu akbar mun zo musu suna salla kuma mun bar su suna salla wannan ya nuna muhimmancin sallar asuba da sallar al'asr musamman kai ta a cikin jama'a mala'iku za su isko ka kana salla kuma lokacin da za su tahi kana salla sai su je su gaya ma Allah subhanahu wataala Allahu akbar to ka gani to kuma hallau ga mayil fasu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kuma inna alaykum lahafizin mi Allah yace kiraman katibin suna tare da kai ko da yaushe baka isa baka bace musu baka isa baka yi wani abu wanda basu ganka ba sai ranar kiyama duk an daga ka aikin an bada dastur in da gaba daya su kai ma Allah amma lisai shine ma'auninka komi kai a lokacin nan kahuri in ya ga wani dan kankannin abu zai ce mi ke ga wannan litahin la yugadiru sabiratan wala kabira illa ahsaha dan kankannin zunubi ma sai da aka rubuta aka ce ranar kaza ka hararuwa ne misali ranar kaza ka zauna kana yi da wani ranar kaza ka ci mutuncin wani ranar kaza ka yi sata ka yi kaza duk a rubuce gashi nan ras sai an kai ma litahin ka subhanallah babu abin takeici abin mamaki wanda bamu gane ba kaje kana tayi da mutane wanda kake yin da shi baka san shi kana fadin mugun abin shi kuma ranar kiyama a kwaso ladanka a zuba mishi eh mana kai asara yi da mutane mugun abu ne kaje kana yi da shi kana ciccira shi ko in ma baka ladan sai a kwaso zunubin shi a zuba maka dole sai ka biya shi haƙi ne ai haƙi na tsakanin bawa da bawa duk yanda za a yi sai ka biya shi haƙi na tsakaninka da kai da ubangijinka shine zakai ta neman gafara Allah ya biya ka ya gafarta maka amma haƙi na tsakanin bawa da bawa ya kasance dukiya ce ya kasance ka ci naman shi ya kasance ka mishi wani abu ka ci mutuncin shi sai ka biya shi ranar kiyama an sha bayani cewa ta hanya uku ce kadai dukiyar wani take iya zuwa hannun wani idan ta kuskura ta je dukiyar shi ba ta wannan hanyar ba to sai ka rama mai ranar lahira ranar kiyama ba ta hanyoyin wannan guda uku ba to sai ka biya shi kayan shi kakkasa a rai cewa ba zaka biya shi ba ko kudin kadan ne ko kuma menene a sai ka biya shi hanya ta farko in ma ka saya ya saida maka tabadu na kudi yanzu wannan ba lilati bane in na saida maka shikenan ya zama naka ni kuma na amshi badal kin shi kudi eh kenan hanya ta saidawa in ma mutumin kana cin gadon shi sai ya mutu ka ci gado wannan ya zama naka da biyu in ma ya baka kyauta ko saraka kenan wannan ta tabbata bancin wannan hanya uku duk yanda wata dukiya ta ciru ta koma hannun wani daga wani hannu zuwa wani hannu ba akan wannan hanya uku ba ka tabbata sai ka biya shi ranar kiyama sai ka biya shi kudin shi sai ka ba shi dukiyar shi wannan haka ne mu'akibatun suna nan suna ta rubutawa duk abinda kuke suna rubutawa kuma za a kai ma Allah subhanahu wataala yahfazunahu min amrillah suna kiyaye shi shi dan adam daga al'amarin ubangiji kuma daga umurnin Allah Allah ya sanya su Allahu akbar sai Allah ya ce mi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin lalle Allah subhanahu wataala
baya canza ma mutane ni'imar da ya basu ko kuma cikin sharrin da suke hatta yugayyiru ma bi anfusihim har sai canza su da kansu ya kasance mutum yana cikin sharri yana cikin bala'i to a cikin wannan halin zai zamna yayi ta zama har sai lokacin da ya canza ya koma abin kirki sai shi ma Allah ya canza mai ya koma mai ya samu ya huta daga cikin kiki kaka kaka fahimci ayar kullun cewa ko ni'ima ce kake ciki idan ka canza kaka dauke ta kullun akan ni'ima tana aiki ma akan ni'ima abun biyu ne akwai ni'ima da akwai ni'ima ni'ima musiba ce hallaka ce bala'i ne amma ni'ima kuma yalwa ce yalwa ta dukiya yalwa ta lokaci yalwa duka sanan dai Allah ya hore maka to ka gani idan ya kasance kai kana cikin wata musiba musibar nan a cikin ta zakai ta zama matakal baka canza ba kai rayuwarka amma duk lokacin da ka canza rayuwarka ka koma ga Allah subhanahu wataala sai Allah shi ma ya canza ma ya koma ka koma cikin halin ka akas in shi kuma halilau ya kasance kana cikin ni'ima ne kana cikin ni'ima sai kai ka canza ka canza ka shiga mugun abu shi ma Allah sai ya canza ma ka shiga mugun abu haka al'amari yake tahiya kuma idan ka ganka kana cikin shi musulmi haka tahiyar shi take amma shi kahuri lokacin da ya canza sai kuma Allah ya bude mai duniya sai lokacin da ya canza sai da yin zatan shi kenan sai kuma gub Allah ya kama shi shine ake cewa al-istirash a yanzu al'ummar musulmi tana bukatar kowa ya sa mu'aqibatin wannan da canje-canjen wannan kowa ya zamanto police din shi yana cikin zuciyar shi ya kasance al'ummar musulmi sun yarda da cewa lalle muraqab din su babban mai kiwon su Allah subhanahu wataala Allahu akbar idan mutane gaba ɗaya suka yarda wannan kana zatan halar iya gida da dare sai kai kwancinka babu wanda zai shiga gidanka kana zatan shagunanka ka riye su dan zaka tai wani wuri sai ka bar su sai ka tai aikinka ba mai tabawa to irin wannan shu'ur din ake so musulmi su samu a yanzu al'umma tana bukatar cewa ka san duk abin da kake Allah yana ganin ka subhanahu wataala ba shine ba turawa suke so su gwada a wannan kasar da suka kirkiro Swiss sun kirkiro ta cewa ayita au cœur du Paris au cœur de l'Europe a tsakkal Europa aka yi ta kasa ce wanda ake so ayi ko police babu wai ba a fada a cikin ta anan ne ayi aka yi babban banki ta duniya bankin barayi ta barayi wanda ya wofta sai kai Swiss ya zuba saboda a can zaman lahiya ake zaman lahiya kwatanta ce za su duka al'abun yana cikin Qur'ani so ake musulmi in suka yi shukur cewa kai ka san haƙƙinka akan wannan baka taɓa shi ba sai ku zamna lahiya kenan ba a buƙatar sojina ba a buƙatar sai dai su tsare bayan gari don kar a kawo farmaki ko kowa ya san haƙƙin shi idan mu muka gyara ko kuka gyara wancan ya gyara sai gari ya gyaru al'umma ta gyaru sai ga musulmi suna tahiya kowa ya dinga shukur a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wata ana ce mata algamidiya algamidiya zina ta je ta yi amma da yake police din ta a cikin cikinta ta zo da cikin gurin annabi ta ce ya rasulullah a tsaida muna haddi wannan cikin na zina ne na'am ku duba fa karfin imani a tsaida muna haddi ta ce ya ma'aikin Allah annabi ya ce je ki haƙƙi aure aihe cikin ta tayi ta aihe cikin ta dauko dan ta komo ta ce ya rasulullah gashi na aihu a tsaida muna haddin Allah annabi ya ce je ki haƙƙi yayi shi ta tahi sai da ta yaye shi yana cin abinci ta zo a hannun shi da gurasa yana ce ta komo gurin rasulullah ta ce ya rasulullah gashi ya fara cin abinci a tsaida muna haddi na Allah na'am wanda annabi ya sa aka mata rashawa har ma wani sahabi ya ga mata bakar magana ya ce ka shiri annabi ya ce kana san Allah da ma'aikin shi Allahu akbar yaya aka yi haka shu'ur ne a zuciyarsu sun san akwai Allah kuma yana muraqabarsu kuma sun san wannan haddin idan aka yi musu shikenan sun wanku haka shi ma al-ma'iz shi ma yazo yace ya rasulullah amuna haddi yace yaje yayi zina annabi yace a'a ko dai wasanni ne kai yace a'a annabi zina ce yayi
yace a ko kai kaza la'allaka la maslaha la'allaka ana jan shi ne da talala amma ya huto kiri kiri kuma Allah zai kama shi to haka ake so musulmi su dinga shi'urin cewa duk abin da kai ka tabbata sai ka iske shi duk abin da kace magana halishan wannan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma sahabbai kuffa alayka hada kama halishanka ka kiyaye halishanka wani sahabi yace ya rasulullah yanzu mu za a kawo inna la mu'akhiduna bima natakallam mu yanzu har za a kawo mu akan magana da muka yi kawai annabi yace mishi sa'alatka ummu da mun barinka akai ashe kai baka gane magana me yake sa akan mutane cikin wuta akan wujuhihim illa hasa'id alsinatihim abinda halishansu ta girba shi yake kai su wuta a kafaso a rubda take a cikin wuta saboda haka mu kiyaye halishanmu mu kiyaye ga muwa da Allah subhanahu wataala mu san duk abinda muka fadi yana nan rubuce ko mun kankanta shi kuma za mu gamu da Allah rabbul arsh sai Allah ya ce mi inna Allah da Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'a fala maradda lahu idan Allah ya nihi da wasu mutane wata bala'i ya same su fala maradda lahu kuma babu wanda isa ya maida wannan abu wa malahum min dunihi min wal kuma ba su da wani mashubincin al'amari wali wanda zai kama musu wanda ba Allah ba subhanahu wataala to kaga nan gurin aqida da zaka dauka a cikin kanka idan Allah ya nihi ka da wani abu sai ya same ka idan Allah bai nihi ka ba da wannan abu kuma ka tabbata bai ya samu ka Allahu akbar wa alam Allah annabi yace wa alam a cikin hadithul qudsi anna al ummata dukkan al umma gaba daya law ijtama'at da za su tattaru gaba daya da mutun da aljani tun daga na farko har na karshe ala an yanfa'uka bi shay'in suna so su amfane ka da wani dan abu dan kankannan lam yanfa'uka bi sai su amfane ka da komi illa bi shay'in kad katabahu Allah lak sai dai da wani abu wanda dan daman Allah ya rubuta saka samu abu naka ne Allahu akbar kuma aksin maganai wa in istama'u ala an yadurruka bi shay'in idan suka hadu wannan suna so su cuta maka wai al'umma gaba daya wa Allah ya ci a hadith al-qudsi su hadu gaba daya suna so su cuta maka bi shay'in da wani abu daya lan yufauka bi sai su cuta ma da komi ba illa bi shay'in sai dai da wani abu kad katabahu Allahu alaik wanda dan daman Allah ya rubuta wannan abun sai ya same ka wai dan ka san maganar ma haka dan ta kare sai aka ce rufi'atul akalam wajafat as-suhuf abinda za a yi ba rubuta bace ake wani zai samu kaza wani kaza zai same shi to an kida rubutun rufi'atul akalam an dauki alqalamin da aka yi rubutun kai takardun ma har sun bushe haka ne kawai haka ne magana ta kare wannan ita ce aqida sahihiya sai mi Allah ya ci wallazi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunshiru as-sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال الله سبحانه وتعالى يأتي هو الذي يريكم البركة الله شين يكي غدا مكو بركة والكيا in tai walak in hadir ya taso ko walqiya wannan khaufan wa tamaa khaufan abun tsoro ce wa tamaa kuma abun kwadai ce idan hadir ya taso ana walqiya khaufan ga matahi wanda ya da iya cikin gulaguro iya daji yaga ana ta walqiya ai iya tsoro ya sha kashin ruwa a daji iya tsoro bai san ba menene za a yi iya tsoro kuma wa tamaa da kwadai ga mazamna gari wanda suna cikin gari suna zamne suna jin dadi Allah kawo mu ruwa suna kwadai Allah ya sauko mana ruwa kamar yanzu da kowa yake kwadai Allah ya sauko mana ruwa muna so Allah ya sauko mana ruwa ya Allah ka sauko mana ruwa to wannan haka ne sai ya ce mine wa yunshi'us sahaba
shi yake kago da sahab gizagizai attikala waɗanda suke masu nauyin gaske yanzu girgije in ya taso iya tahiya baka san ba ton ton na ruwa nawa ne a tare da shi kuma gashi da nauyi haka Allah zai kada shi kawai ya tahi a zubar ruwa inda ake so wallahi ya isa aya ya isa mu lura cewa Allah subhanahu wataala fa'alun ne lima yuri duba girgize wanda zai zubo ruwa misali nan kasa jaha ya zubo ruwa mamakon ruwa wannan ruwan ka tattara shi ton nawa ne na ruwa wanda ya hau tano nawa ne kun san me yawa ne kuma girgize yana da nauyi kuma kuma haka Allah zai kada shi kawai ya kai shi inda ya ga dama subhanallah sai Allah ya ce mi wa yusabbihu ar-ra'd bihamdi kuma ita tsawon nan tana tasbihi bihamdihi da godiya tashi kunga tsawa tana tasbihi ga Allah subhanahu wataala wal mala'ikatu min khifatihi mala'iku suna tasbihi kuma min khifatihi a ganin tsoron shi Allah subhanahu wataala wa yursilu sawa'ika haka Allah subhanahu wataala yake aika tsawa fatusibu biha man yasha wa yusibu biha man yasha yace ya bigi wanda abin da ya ga dama shin baka taba ganin tsawon nan ta fado ta bigi wani icce ko ta bigi wani gida wuta ta kama don baka taba gani baka tambayi wasu wanda suke dashi yanda in tai tsawa yanda take yankewa ta fado Allah yace a bigi wanda aka ga dama duk wannan ayoyi ne na Allah na mu lura cewa shi fa'alun ne lima yuri shi Allah mai aikata abin da ya ga dama ne idan kana lura kana lura kana lura me yin wannan abun kai in yace ayi dole ayi in yace ayi shine yake kaza shi yayi kaza wannan gizagizai mala'iku da kowa iya mai tasbihi dan ya bar shi dan tsoron shi to kai kuma ka kai karfin su baka kai ba wa hum yujadiluna fillah sai kaga su kafirai suna jayayya a cikin sha'anin Allah subhanahu wataala wa huwa shadidul mihal shi kuma mai tsananin karfi ne al-mihal dubara da karhi wasu malaman tafsiri sun fassara al-mihal karhi mai tsananin karhi ne to duka fassarar tahiya take kowace in kace domin dubarar da bata da karhi banza ce kuma karhin da babu dubara kaka yake shi ma haka nan banza ne kenan tahiya take gaba ɗaya fassarar mai tsananin karfi ne da dubara subhanahu wataala sai Allah ya ce lahu da'watul haqq لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُم بِشَيْءٍ إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال الله الله يبقى مو مسالي ديوا له دعوة الحق إتتي دعوة إلى توحيد الله شيك كرا كرا نقص كيا وسمع المسكة أي كرا نقص كيا إتتي كلمة لا إله إلا الله ita ce da'awatul haqq kira zuwa na gaskiya walladhina yad'una min dunihi wannan abubuwan da ake kira wanda ba Allah ba kaga shi Allah subhanahu wataala shi kadai ya cancanta amma ibada amma diyawa sun baude bisman ibada shi kadai ko su gama shi da wani ko kuma wannan zasu ma ibada ba Allah ba subhanahu wataala shi kuma Allah shi kadai ya cancanta to sai Allah yake gwada mana raunin wannan da muke kira ko da suke kira su kafirai wanda suke kira ba Allah ba sai Allah yake gwada mana raunin shi guri diyawa Allah ya gwada mana raunin wannan abun kungumkin ne da suka sassaka gungurun gashi nan sun mai ido yana kamar tarawu yanzu runa ilai gurun kamar yana kallon ka shi ko bai ya gani annabi Ibrahim ya aka yi da shi da yazo ya kalkashe su yace fa'alahum kabiruhum hadha ko ai babban nasu shine ya kalkashe su gashi kato a dinga bauta ma yara yace fasalu ku tambaye shi mana ku tambaye shi ya akai suka ce ai ka sani sare busu magana yace ku busu magana kuma kuke bauta musu zaga su dungungun gasu nan to aka dauka kakka dauka sai gumki kadai
duk abubu duk abu wanda ake ce ma tagutu duk wanda za a ma abinda ake ma mahalicci to ya zama tagutun ka abu bi ne mahalicci da wanda ya halitta da abin halitta in a cikin su kake in tunda ba kai bane mahalicci to kai abin halitta ne to duk abinda zakka ma mahalicci bakka ma abokin halittarka abinda mahalicci kadai yace a mushi idan ka kuskura kama abokin halittarka to ka gama shirka shine tsari shine shirkawa ka dauke ta kaida kawai abinda sai mahalicci ake ma sai kama wani abokin halitta kowane ne shi kowane ne shi duba gani abokin halitta ne halittar shi akai to dan me zaka mai abinda ake ma mahalicci shikenan kai shirka ita ce shirka da ake fadi ka lura da ke in ka dauke ta kaida magana ta kare to sai yace su wannan a wani guri Allah kuma ya buga min misali wadanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba ba su iya halittar kuda ko su iya halittar kuda ya tashi tai kai ma ba wannan ba Allah yace in kuda ya dauke musu wani abu ba su iya fatawa ko su iya fatawa to anan gurin malaman science physics shimi da sauransu sun bincike akan halshen kuda me suka gano cewa kuda shi iya dora halshen shi daukan abu tun ya canza abu kun san abincin nan da muke ci idan ka ci abu ne sukari zai koma sai an tumbiya lallafa shi ya juya shi ya juya shi ya koma sakaros wani karshen magana wanda za a dauka ya amfani cikin jiki din abu ne lipid zai koma kaman mai sai ya koma wani abu da ake cewa lipid ya koma shine zai amfani jiki kuma din abu ne na tuwo da sauransu sai kuma protein shine zai amfani jiki shi kadai jini yake dauka to sai in ka ci ka tattauna a baki ka sa mai wani miyaukin ka ya shiga cikin tumbinka tumbi yayi aiki a zage ya zage abubuwan da zai amfani jiki sauran kuma ya buga ya tai can hanji tutu ne ya zubda ko butsari ne ya zubda sauran abinda jini zai dauka ya amfane shi to kuda yanda Allah ya halice shi iya dorawa tun abin ya koma ya canza shi sai Allah ya ce ku sauku ku halice kuda ko kuda ya dauke muku ba ku iya daukowa da saka kama shi ka farda cikin shi abin tun ya canza ya bi jinin shi iya dora hannun shi iya dora halshen shi abin ya bi jinin shi ina zaka iya kamo shi kai wannan baka iyawa to waɗanda suke bauta ta ma wanda ba Allah ba ba su iya halitta kuda kuma in kuda ya kwace musu wani abu Allah ya ce mine ba su isa ba su kwato wannan abu sai Allah ya ce mine wallazi wa yursilu sawaib mu huce nan gurin ko a aka ce wallazina yad'una min dunihi wannan wanda suke kira wanda ba Allah ba la yastajibun lahum ai ba su iya amsa musu bi shay'in da wani abu to ku duwo misalin da ya buga mu anan Allah yace illa ka basita kafaihi ila alma misalin su irin wannan kamar wanda ya shunhuda hannun shi ne ya meka zuwa ruwa liyabluga fahu wai dan ruwan ya taso da kanshi ya shiga bakin shi mutun ne ya gari jiya iya jin kishi ruwa sai ya meka hannu ruwan ya taso ya shiga bakin shi ya shiga ko kuma ya ga tabki ko kuma ya zo randa kawai ya meka hannu wai meka hannun da yayi iya nihin ruwan taso ka shiga baki da to wannan wanda ake bauta ta ma wanda ba Allah ba kuma wannan ne kuke kai ka meka kana tsammanin abin nan zai amfane ka shi ko banza ne kun hwace yanzu za mu ganta a gaba yaya take tahiya sai Allah ya ce mi wa ma huwa bi baligi ai wannan ruwan ba zai isa ba zai iya zuwa cikin bakin shi ba wasu malaman fasara kuma malaman tafsiri suka fasara wannan aya da cewa ai ana nihin kamar idan kana daji cikin sahara in kana tahiya zaka tsinkayi nesa sai ka tsinkayi ruwa kamar musamman me jiyon shi ba sai ga ruwa ne daga yazo sai ga babu gona tafkin gida tafkin wa gizo gizo aljannu a iya da suna tafkin gizo kawal walniya walniya wannan kolonia a wata hausa haka ce amma tafkin gizo ake ce gizo waye gizo to ala kulli hal tafkin gizo tafkin aljanne tafkin wane ne dai shi dai zaka tsinkai kamar bisa kulta a nesa haka zaka tsinkai kamar ruwa sai ka zo ashe ba ruwan bane ba
to haka ne in kana bin mutun kana bauta mai kana mai kaza kana mai abin da hay Allah ake ma kai kana tsammanin kan daidai ne shi ku tabbin wane ne Allah ke yi Allah ya iya misali sai Allah ya ce mi wama huwa bibaligi ruwan nan ba zai a haihuwa shiga bakin shi ba sai Allah ya ce wama du'aul kafirina illa fi dalal ai addu'ar da kafirai suke yi bata daga cikin komi sai cikin dalal cikin bata ita addu'a akwai du'aul mas'ala da du'aul ibada kenan ibada da kafirai suke yi saboda addu'a anan a ibada take cikin bata take kawai ibada wannan sannan kuma ku duba Allah subhanahu wa ta'ala wanda kake ya buga misali wannan wanda kake bai bauta in ma ya kasance yana da abun da zai baka iya da wuta iya da aljanna to wanda muke wanda suke bauta ma wanda ba Allah suna da wuta suna da aljanna in ma ya kasance ko kana mai zai baka ko ka iya da wata alhurma a gurin shi ne a takaicin takaicewa Allah ya gama musu a gurin aya guda yace wa inda aka ce wa du'aul kafirina illa fi dalalin wannan Allah yake ce mana cikin alqur'ani qul lil ladina za'amtum min dunillah ku yi kiran wannan wanda kuke rayawa wanda ba Allah ba la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard bismillaka kwatankwacin kiyasin zarra a sama ko kasa dai kenan su da kake roƙon su bismillaka kiyasin zarra su da kake musu abin da kake ma Allah musu iya basu mallaki kiyashin zarra ko kiyashi basu da ba nasu bane ba kuma ya za su yi hasu baka aljanna ya za su yi hakun baka musu basu saka wuta ya za su yi ka ji tsoron kasu maka wani abu ya same ka wanda ba Allah ba ya dora maka kenan basu da wannan ɗaya kenan ko sai Allah ya ci gaba da cewa mine wa malahum fihi ma min shirkin kuma ba su da wani ba da su ba aka yi abin lokacin da Allah zai yi sama shi da kasar shi ai bai kirayo su ba akai association kai ka kawo kaza ni kawo kaza a gama ai inda wannan ne akai kenan su ma sai a roke su sai a roke su a tambaye su sai eh sharika ai sharika ai association ai abu ai da su da Allah ba tare ba su kai halittu lokacin da Allah zai halicci mutane zai yi samai zai yi kasai zai halicci ruwa zai halicci komi shin Allah ya kirayo su su wanda ake ganin su ne sai su za a yi da su Allah suka gama da shi da shi da Allah suka yi abun ba su da wannan ko kare bi kenan sai Allah ya ce mi kuma wa malahum minhu min zahir kuma ba su da wata alhurma a gurin wanda sai ya taimaka ya ka gudun washi lokacin da Allah subhanahu wataala yana halittar sama a bai ce ba to bare ka gudun washi ya dauki guri na can wajen ya ida sa saboda idan mutun yana abu in ka taimaka mai ka gudunwa kenan in ka zo neman alhurma dole baka wannan ma basu da uku kenan saura na hudu duka wannan basu da na hudu menene ake fakewa akan shi ceto ai za su cete mu sai Allah ya ce mi sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'ata indahu illa liman adina la ai babu wata ceto wanda zai ta yi amfani a gurin shi sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya mai izini ya ceta na'am to kai idan kace kana kusanta da shi ne dan ya cece ka waye ga ya ma shi Allah ya mai izini zai yi ceta waye ga ya maka shi yana daga cikin wanda za su yi ceto kenan babu ƙarya ce ƙarya ce kuma Allah saboda haka dukkan wannan abubuwa ka gama su kai watsi da su ka kama Allah subhanahu wataala Allahu akbar babu abin da zai hudda ka sai imaninka sai komawarka ga Allah subhanahu wataala sai ibadarka ga Allah subhanahu wataala kai shi'uri a cikin ranka cewa duk mi kake Allah yana kallonka duk abin da kake na sharri laiku suna rubuta sai sun kai ma Allah na'am duk abin da kake na alkhairi suna rubuta sai sun kai ma Allah kuma kai shi'uri a cikin ranka ranar da zaka tsaya gaban Allah wanda babu interpret babu dan tarjuma daga kai sai ubangiji Allah ya tunatar da kai da duk ni'imar da ya ma ya bawa na na baka kaza na maka kaza na maka kaza kuma ka tuna lalle Allah ya maka a ce to kai ko mi kai kawo abin da kai rannan kuma lissahin ka duba dama
sai abin da kai ka duba hagun sai abin da kai ka duba gabanka ga wuta nan an zargo ta tana hamumi tana da linzami 70 ji annabi a kowane linzami mutum mala'ika 70 suna jaye da ita suna tana halumma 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 ilayya kuzo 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 gare ni abin idan mutum yana tunawa sai ga komai ba zai iya yi ba zuciyar shi za ta karaya yaya ma shi wani da ya duba yace ya umma ya le take kunta a kima yace ya uwata da mun ba karara ce ke ra mun ke miki aiwa ni da mun ba aini ba cikin wannan jarabta wai duniyan nan wa zuwa lahiran nan kamar an zargo mu ne gaba ɗaya da wata igiya kuma dole sai mun tafi ana jaye da mu muna tahiya muna ki ana tahiya da mu kuma dole sai mun tafi mun ki mun so tahiya zamu Allah ya samu gyara sai Allah yace ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال الله سبحانه وتعالى ولله يسجد من في السماوات والأرض duk abin da ke cikin sammai da cikin ƙasai suna sujada ga Allah subhanahu wataala tau'an akan a cin a san su wakarhan da ki kuma wazilaluhum haka inuwoyin komi inuwarka tana sujada ga Allah subhanahu wataala baka sani ba inuwa komi da kowa zilaluhum inuwoyi gaba daya suna sujada ga Allah subhanahu wataala bil gudwi wal asal sahiya da marice kaga anan gurin wasu malumai suka ce a'a wannan ai ana nihin yasjudu man fis samai wal ard zan can munafukai ne ake to tau'an wa karatun munafukai ne tau'an suna sujada tau'an dan san su wa karhan kin wa saboda sujada munafuki ai dan kal a ce ne bayyana sallah yake sallah karhan ne duk abin da yake yi iya cikin musulmi to karhan ne dan kal a ce shi bayyayi da yake yi daman duniya mutane nawa ne uku ne da mumuni wanda ya koma ga Allah da kahuri wanda ya butulce ma Allah da munafiki la ilaha ula'in wala ilaha ula'in in yazo gurin musulmi mumune na kirki shi naku ne in yazo gurin kahurai shikenan sai ta banza ta musulunci to Allah kiyaye to ci gaba mi Allah ya ci قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ الله الله سبحانه وتعالى يقول يا موسى من رب السماوات والأرض وانيني أوبنجيجين سماي دا كاساي وانيني واندي يي سما وانيني واندي يي كاسا غبا دايا in sun gaya maka to ko ba su gaya maka ba ma dai jawabin yanda yake qulillah gaya musu Allah ne yayi su qul hallau sake gaya musu afa sake gaya musu afa hattakhal afa hattum min dunihi awliya yanzu afa hattum za ku kama min dunihi wanda ba Allah ba awliya masoya a ibada ku dinga musu bauta awliya wanda sune mashibintan al'amuranku ba Allah ba subhanahu wataala la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra wanda ba su iya ma kansu busu mallaki ba wani amfani ko cutuwa ga kansu duk wanda ake ma abinda ake ma Allah bai iya amfanin kanshi kuma bai iya ije ma kanshi wata cuta bai iya amfani mun gani a baya a zuwa lokacin da muka yi bayani akan suratu yusuf fa haru lahu sujada ma'az ibn jabal da yaje sham sai isko suna faduwa suna gaida shugabannin su da yazo shi ma sai hadi ya gaida annabi sai annabi yace to wannan ku fa wato yace a yaji ya isko su ne suna faduwa suna gaida shugabannin su
to kaga wannan sai annabi yace a'a wannan ba shari'a mu bace law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahad la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha inda zan umurci wani ya ma wani sujada da na umurci mata mata ta mijinta sujada amma ba a yi ba umurni to wanda zaka fadi kana mai sujada idan wani abu ya zo mishi iya na malati ya iya tsarewa kai ya yi cuta bai iya tsarewa idan cirnaka yazo zai cije shi ya iya tsarewa ai sai dai ya cije ya iya tsare cizan cirnaka bai iya tsarewa idan amfani bai zo mishi ba ya iya janyo amfanin da karhi kai kuma kake ba ya iya ba ko kai kuma kake mai abin da kake man mahalicci ka gani wannan bai kamata ba ka gama shikenan da mahaliccinka wanda ita ce shirka tsantsa ba su iya amfanar kansu da komi kuma ba su iya ije ma kansu cuta kul ga ya musu hal yastawil a'ma wal basir shin wanda yake kan haske na addini a makin wannan ana nihin wanda yake kahuri bai san ba addini ba makaftaka bace ta idanuwa sai yanzu a'ma wal basir basir wanda yake kan haske na addini da a'ma wanda yake duhu bai gane ba musulunci bai gane ba yana cikin kahurci sun zo daya wanda yake addinin shi da hujja yake addinin shi kalkashin littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingatattu ya zamanto dai da wanda yake inna rududu a tabka a huce haka nan bai ya zawa daya Allah kuma Allah yace am hal yastawi zulumat wan nur shin zulumat da haske da zulumat kun ga anan gurin zulumat sai ta zo a jami'i duk hanyar da ba Allah ba ba ta Allah ba dubuci zalunci ce kenan ba dai bace hanyoyin zulumat ne wannan zulumat ce wannan zulumat ce wannan zulma ce zulma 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 in sun ga mu ne su zama mi zulumat su biyawa kenan duhun wannan da hanyoyin wannan na bid'a da ƙarya da abubuwan da ba su ne ba sun zama ɗaya wan nur da haske nur ɗaya aka ce kun gani zulumat sai ta zo da diyawa amma nur sai ya zo da mufridi shin hanyoyin na banza sun yi daidai da haske na addini wanda yake kan hanya ɗaya ta tauhidi ta Allah subhanahu wataala la shakka bai zawa daya am ja'alu lillahi shuraka ko ku suna sanya ma Allah ne kishiyoyi khalaqu ka khalqihim sun sanya kishiyoyi ne ga Allah su ma kishiyoyin wanda suke bauta ma sun yi wata halitta ka khalqihi kamar yanda Allah ya halitta wanda kuke bauta ma ya kasance wani mutum ne ko shi ko shehunnai wanda ake bauta ma ko kuma aljani ko kuma dabbobi ko kuma shin sun yi wata halitta khalaqu ka khalqihi sun yi wasu halittu kun gani irin halittu wanda Allah yayi da suka yi nasu fatashabahal khalqu alaihim sai halittun nasu da halittun da Allah sai kuka rikice kuka rasa wanne sai ku duka kuke bin su ku ba Allah ku wannan kaga misalin wannan ha su wanda ake bauta ma sun yi wasu halittu ne ka khalqihi kamar halittun da Allah yayi fatashabaha khalqu alaihim sai halittun na Allah da halittun nasu sai suka yi kamanni da juna a'a ba su yi ba kuma ba za su taba yi ba kuma ba za su iya yi ba qulillahu khaliqu kulli shay to ka gaya musu Allah shine mahaliccin komi Allah subhanahu wataala shine mahaliccin komi wa huwa al-wahid al-qahhar kuma shine shi daya al-qahhar marinjayi Allahu akbar marinjayi duk abin da za a yi Allah ya rinjayi abu wahid al-qahhar shi kadai ya tabbatar da tauhidi na Allah subhanahu wataala kuma al-qahhar ya rinjayi kowa da komi subhanahu wataala marinjayi sai kaka gaba Allah ya ce mi أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس
الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mu misali biyu a wannan aya. Ku duba da kyau, ku lura da kyau abinda wannan aya take faɗi. Anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko mana ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadariha. Sai ya kwarara ya tai hanyoyi kwari kwari biqadariha gwalgwadan kwarin gwalgwadan hanyar shi. Wata hanyar babba ce, wata hanyar karama ce. Ruwan zai shiga in babba hanya ce za ku ga ya tafi da yawa, in karama hanya ce wa zai tafi kadan kadan kamar gurulo. Fa hatamala sailu zabadar rabiya, sai gudun ruwan wannan sai ya dauki kunhwa wanda take cikakka a tare da shi. Ruwan yana tafiya yana kori, yana kori, yayi kunhwa da yawa. To anan gurin me Allah yake nihi? Misali shikenan ya kare, me yake nihi? Misali na farko ne Allah ya sauko ruwa daga sama ya cika kwari kwari ya tafi daidai kwatamcin shi, kodai in hanyar babba ce ta dauki ruwa da yawa, in karama ce ta dauki ruwa kadan, sai ya dauki kunwa mikenan. Allah ya da so ya gaya mana cewa shi ruwan wannan shine musulunci da Allah ya zubo shi iya tahiya iya tahiya, sai kunho wannan ita ce bid'a da shirka. Sai ya kwashi da yawa kukukukuku, idan mutum ya zo ruwa ne yana gudu da kunhwa a jikin shi, wanda bai gane ba kawai ya zo kwalwa zai yi, sai ya tafi kunhwa ce ya kwasa. In ya je yi ajiyar anjima sai ta wartsake ta lalace, shi ke da kunhwa ce. Wanda ya sani wa sai ya kore kore kwalbo ruwan yana tsaka yana kasa, kuma zai tafi daidai gwalgwadon karatunka, gwalgwadon irin abubuwan da ka ɗauka. Wani ya kwashi da yawa iya bin hanyar shi, wani kuma ɗan kaɗan yake bi, shi ne Allah yake buga mu misali. Iya tahiya da kunhwa a jikin shi da yawa, har gaskiya tana tahiya da bid'a da ƙarya ta lullube ta. Idan ka zo kai mai hankali kawai ba kwasa ba za ka yi ka tai, a'a aiki da hankalinka, sai ka auna menene ya yi daidai da littafin Allah, ya yi daidai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantattu su za ka ɗauka. Ba kawai ba daga an ce malam wani ya ce kaza, shikenan. Shekaru ce mun yi bayani ya ake auna gaskiya da ƙarya. Ya ake auna gaskiya da ƙarya? Mizanin na auna gaskiya da ƙarya ba taro ba ne. A'a, maganar ta yi daidai da littafin Allah da hadisan Annabi ingantattu, ko ku kawai taron ne ka gani ku, shikenan ka bi kun kwaci. Magana ta ƙare ɓaci a sati. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu sai Allah ya ce, wamimma yuqadun yuqi wamimma yuqiduna alaihi finnar, haka da abinda ake hurawa da a wuta, ibtiga alhiliyati, dan neman kayan ado, aw mata'in, ko wani abu mai kyau, zabadun mithluhu, shi ma akwai kunhwa kwatan kwatan. Misali na biyu kenan. Shi kuma yake ni abinda ake hurawa, misali kamar in an dauko zinariya ko an dauko wata dalma a ƙasa, in aka zo in kwanci inda zaka je gurin makera inda ake hurawa, ba za ka ga ta yi wuta ta yi wuta amma kunhwa ce a sama. In za a yi tukunyar ƙarfe ake, in aka bata wuta aka bata wuta, ruwan a ƙasa yake, wanda yake shine na kirki, kunhwan ita ce a sama take, bata aiki ko? In haka zinariya ana dafa ta, sai ga kunhwa ce a sama. Amma in aka zuba ruwan shine ake so, kunhwan wannan banza ce tahiya za ta yi. Shi yasa musulunci tahiyar da yake a tare a lulluɓe da shi da ƴan bid'a da ƴan shirka da ƴan mungada da ƴan kaza da ƴan kaza, kai in ka zo tace ka ɗauki na kirkin na ƙasan wanda ya daidai da littafin Allah da hadisan Annabi ingantattu, ba zauwa ba zai kai kawai ka kwashi kunhwa, kana tahiya daga an kwan biyu, shikenan kure take batta yaya. Ko ba haka bane kai? Zai ka ɗauku da ka kwasa banza ne, kunhwa ce, batta tahiya. Miƙiyasin da ake auna gaskiya da ƙarya, magana ta yi daidai da littafin Allah, Allah ya faɗi a cikin Ƙur'ani, hadisin Annabi ne ingantacce ya faɗi mun wannan, ko ku kawai kitabun ra'asi ne, kawai ƴan gargajiyar garinmu ne, haka muka isko ana yi, ba hujja, kuma wani ba zaka tambayi ba hujja, ina aka taɓa yin haka? Addini hujja ce,
mala ban gane ba me ake nihi da kaza eh saboda Allah ya ce kaza guri kaza shikenan shikenan fa karatun a'a yaya saboda annabi ya ce kaza kaza wala yaf'al al-fi'la hatta ya'lam hukum Allah fi kada ka kuskura kai wani abu sai ka san hukuncin Allah a ciki Allah yana buga mu misali kala kala don mu gano cewa addinin namu a tace yake amma akwai wata ƙarya da bid'a wanda ta lullube shi kadhalika yadrubullahu al-haqqa wal-batil haka Allah yake buga misali na gaskiya da ƙarya don mu gano wannan ƙarya ce kan mu dauke ta mu gano kuma wannan gaskiya ne yace fa amma zabadu amma ita kun hai fa yadhhabu jafa'a sai ta tahi banza shikenan banza ce ta tahi babu abin da zata iya yi kun kwace wa amma ma yanfa'un nas amma abinda zai ma mutane amfani shi kuma yaya yake fa yamkuthu fil ard sai zauna a kasa ruwan ya taho kun wa in ta tahi ruwan ba yana nan ba fa yamkuthu fil ard sai zauna a kasa Allah ya ce mine kadhalika yadrubullahu al-amsal haka Allah yake buga misali ko kun gano me ake nihi da bin hanya ta daidai ko kun gano ba dukkan magana ba farar kawai zaka dauka ko kun gano musuluncin nan الكتاب والسنة تركت فيكم ما إن تمسكتم به ما لم تدلوا النبي يتي نابري أتكيونكو أبن أبوكوا قدابيو أقولكو كدمكيسو بزاكو تبغى تيوابا وانا حديث يتي أدو عليها بالنواجز كدمكيس دمتمنا كوكما حقو رنقبا بانتنكا دمكا كامكالك اللي دكوا ومكاكارة تبكا تحقو رنقا أكما لما حديثك بسر حديثي kaka kuskura araba ka da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam littahin Allah abin da ya wadi da abin da annabi ya wadi ingatacce shine addinin shine za a auna maka in kai daidai ka samu ka shiga aljanna in ka saba kai balo da shi ka mai da shi bayan bayan ka to wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allah ya ce mi lilladhina istajabu li rabbihimul husna والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد الله سبحانه وتعالى يأتي للذين استجابوا لربهم حسنا وأن سكا أمس كرم أبنججنسو سكي بن الله سنا بوتا الله يند الله يشرع أنت تكرنتر وأنه محمد صلى الله عليه وسلم زعباس الحسنا الحسنا نا إتتي الجنة الحسنا وترن ذات زوعة كن قرآن كلمة لا إله إلا الله anan gurin ita ce aljanna lahumul husna wani guri yace lahumul husna wa ziyada walladhina lam yastajibu wadanda kuma basu amsa ba kiran Allah lahu yastajibu lahu basu amsa mishi ba law anna lahum ma fil ardi jami'a Allah yace da kace suna da abin da ke dukkan kasa na dukiya duk abin da yake na duniya nasu ne ba shi kadai ba wa mithluhu ma'ahu a ƙara musu kwatankwacin shi tare da shi a ce duniyan nan duk arzikin da yake duniyan nashi ne kuma a ƙaro wani kwatamcin shi a ƙara mishi a ce dukiyar shi ce lafta daube in a ce to ba do wannan dukiyar taka ka tsere kanka ga azaba da ya bada a ce a dauka ku duba yawan dukiyar saboda azaba ta Allah subhanahu wataala da lafta daube da sun yi fida sun huta su bada shi anan zancan fida ko Subhanallah idan mutun ya mutu a ce fida a zai a fanso shi da gurin Allah kenan a wuta yake za a fanso shi waje maka a wuta yake za a fanso shi kalmal fida kalma ce wadda ta bid'a ta kirkiro aka zo aka cusa ta a cikin mutanen mu babu zancen fansa wanda ya mutu ta akai a mishi addu'a kun mishi addu'a zai ba ya ba Allah ya hore mai ya bada amsa ta kirki amma ba ku tattar ba ku ce a mishi fida'u mine ne fida'u wai a fanso shi ana can ana mishi azaba yana cikin wuta ka fanso shi wa ga ya maka auti
waye ga maka kuma kai ka iya fanso shi a gurin Allah idan Allah ya kama shi kai ka iya fanso shi wallahi baka isa ba kawai ka mushi addu'a Allah ya ce ka mushi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku musu addu'a su iya bada amsa wannan bai taso ba Allah ya ce ulaika lahum su'ul hisab su ne waɗanda suka ki suka butulce suke da mummunan lisahi gurin Allah za a musu mummunan hisabi dan a sasu cikin wuta wa ma'awahum jahannam muko musu wuta ce Allah kiyaye wa bi'sal mihad mummunan shin daga nan za a tsaya kamun nan insha Allah akwai tambaya guda wanda ya kamata da an bada amsa ta tun daga fari kamar yanda muka saba wata mata ta aiko cewa tambayar ta mijinta bai bata kudin guda baki ko bai bata kudin guda baki in ya guda ta sai da wani abinci ta yi guda baki to tambaye amsa yanda take idan abinci ne bai baki sai ki dauka a cikin abincin da ya bari da adalci kici amma guda baki in ya kasance kwalam da makula shi ne ta akai ya ci da ki gulgudan yanda zai iya liyun fi du sa'atin min sa'ati wanda yake da yalwa ya ci da daidai yalwar shi wanda Allah kuma ya talauta shi ya ci da matar shi daidai talaucin da aka bashi kalkice bai so muke wa mangoro da banan da menene da ji da wane ne da wane ne ki kwashi abincin gida ki je ki saida dan ki sai wannan kice buɗe baki asalin menene buɗe baki da bino ne kawai buɗe baki wanda ake so na kan sunna ka ci da bino in baka samu baka sha da ruwa ka ci abincin ka shikenan shi azumi ba shi bane cewa sai ka tattara kaya dum a aiki da ibada da niyya shine azumi an fahimta ko abinda muka yi daidai Allah ba mu lanan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana Allah ya shahe shi daga garemu ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama saubin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun tacinta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadinta Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aamanu bi rabbikum fa aamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin والحمد لله رب العالمين